jira kuke sai in baba ya sata ware ko kasata kuna da sako turo ta number ta 070 ka ko ka fantata ni da baby na ku banne mu papata ni ne ke saka su duka silikimo duba kaga kayan da na kikimo sharat s yari su na saka baka tare da mu ka rikito dadin kudi a watse shi a kwashe shi kai kwaro ga me feshi let's go